Allah ita ma da tafiyar nan ku tafa mata masoya da Allah. Saboda gobe in mun samu ƙarfin gwiwa wannan shirin ta yi shiri ne tana daddara. Bata ji ƙarfin jikinta ba, bata taɓa tunanin za ta zo da tadda yanayin performance ɗin haka ba. Don haka da Allah ƙara tafa mata. Don haka nan gaba in za mu gayyato su za ta yi shirin da ya fi wannan ta zo wannan guri. Don haka ba abin da za mu ce sai godiya. Ni za ka yi to don uwarka. Ko ka ce taba musu a taba musu din. Ce ne a taba musu. A taba musu. To ni ko ba ya ka ce in shafa musu ba. To ni kuma ka za ka shafa musu. To da Allah ku haƙuri tana da abin da za ta ce. Sai a yi haƙuri kuma da Allah. Kuma ki Hausa mu nan. Wannan abokinmu ya dinga damin mu a backstage. Okay, muna so mu gode ma Masarauta entertainment. Gode sosai da ka kawo mu Abuja. And waɗannan dancers, you guys, gaskiya backstage, you know, ka je wurin suri, ka gama rawa ka soka. In akwai dancers a wurin za su fara fada da kai.
su fara kamar ka zo ka karba abinci a hannunsu, amma waɗannan ba haka bane. Da mun zo da mun yi rawa sun zo baya sun zo sun ce mana gaskiya mun yi kokari, haka kuma mun gaya musu sun yi kokari, so haka ne ya kamata. A rawa babu bambanci, in kana stage in ka iya aiki ka iya aiki. So mun gode da wannan opportunity, za mu koma gobe. Muna addu'a Allah ya bar ku lafiya. Tambayar kofi ba shi.